Tsoffin ɗaliban makarantar Jeka ka dawo ta gwamnati wato Government Day Secondary School Kofan Kiba Senior waɗanda suka ƙarƙara karatu a shekarar 1998 zuwa 99 sun gabatar da taron gangami domin karrama ɗaya daga cikinsu wanda ya samu muƙamin farfesa a fannin koyarwa ta jami'a. Da muke zantawa da shugaban wannan taro, Malam Abubakar Dalhatu ya bayyana mana cewa an shirya taron ne domin taya Farfesa Mu'azu Abubakar murna gabatar da gudunmuwar tallafi ga iyalan wasu daga cikin waɗanda suka riga mu da kuma ƙaddamar da aiki da suka yi wa wannan makaranta domin yauƙaƙa zumunci da taimakon juna. Kuma abin da muke dubawa cewa menene ake bukata a daidai wannan lokaci wanda idan har ba a yi ba zai iya lalacewa. So wannan kuma mukan yi shi ne duk lokacin da muka ga cewa za mu yi taro mu duba mu gani waye yake neman bukata, yake neman tallafi, kuma me yin makaranta mu take bukata a wannan lokaci. So sakon mu shine mu ci gaba da kai da abin da za mu yi saboda Allah, kada mu yi dan riya. Da muke zantawa da wanda aka karrama Farfesa Mu'azu Abubakar, shi ma ya bayyana mana farin cikinsa. Ni malamin makaranta ne. Na saba in dubi ɗalibai in musu in karantar, amma yau gaskiya na gabana ya fada da naga irin karamawan da suka yi mun. Ina mai matakar godiya ga su. Allah kuma a kowa a inda yake, Allah ya taimaki kowa, Allah ya sa kowa ya cimma highest mataki na ƙarshe a abin da yake yi a rayuwa. Wannan taro ya tallafa wa iyalan wasu daga cikin tsofan ɗaliban wannan makaranta, musamman waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, har ma da wasu masu ƙaramin ƙarfi da marasa lafiya daga cikin waɗanda suke raye. Ga gudunmuwa daga wannan ƙungiya mai albarka, Allah ƙara mana. Da su ma kaɗan daga cikin mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu. Wannan abun farin ciki ne, mun zo mun ga waɗanda muka shekara 10-20 ba mu gansu ba, yau gashi Allah ya haɗa mu. Mun yi wasa da dariya, an yi fira, waɗanda suka rasu cikinmu an karrama su, an ɗan ba su sadakan wani abu. Shi ma shugaban gidan man fetur na Mamu Oil kuma ɗan uwa ga wanda aka karrama ya nuna farin cikinsa kan wannan kyautar girmamawa da aka ba su. Ina fatan Allah ya saka musu da alhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kansu. Wasu kuma yana so su ma su koyi da irin wannan abin alhairi da suka yi na nuna ƙauna na zamantakewa. A ƙarshe, waɗannan rukuni na ɗalibai na ajin shekara 1998 zuwa 99 sun ƙaddamar da babban tambarin wannan makaranta ta Government Secondary School Kofar Kibo, wanda aka sassaƙa shi da simintin zamani kuma aka ƙawata shi da fenti kala-kala a babbar ƙofar shiga makaranta. Ya zo ya taya abokin kuma ƙanin shi munna, don haka shi ma ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen wannan aiki alkhairi. So shi ma ya ba da gudunmawa 500,000 naira. Yusuf Lawal Wakili daga Zaria.